Aibo Hassan na Maradi da Zakiru Zakari. DJ Sony Bank Hamida Abubakar domin gaisuwa da fata alheri. Presse privée da arbitre da jury. Wannan Zakiru kan Allah Zakiru. Wayo Allah Zakiru. 8 minutes 44 secondes. 8 minutes 44 secondes. Aibo Hassan na Maradi ya kada Zakiru Zakari na Tawa a 8 minutes 44 secondes. Alo. Monsieur Hassimi, RTN. Monsieur Hassimi. Intervention Baro, sponsor est au Bagfuro. Zakiru Zakari Abdullahi. Oh. Haka sponsor ma'ana kamfanoni da ke dafa ma wannan kokowa nike san cewa kasan suka yi amfani da wannan dama domin